Aƙalla 'yan jarida 14 ne suka jikkata, waɗanda suka fito daga kafafen yaɗa labarai daban-daban a yayin wani mummunan hatsarin mota da ya faru a lokacin da suke tsaka da tafiya cikin tawagar hukumar raya yankin arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Bauchi, Comrade Umar Sa'id ne ya tabbatarwa da GTR Hausa ko wannan lamarin. Ya ƙara da cewa direban motar yana gudu sai ta ƙwace ta tashi sama ta shiga daji kafin daga bisani ta dungura kuma ta zubar da mutanen da ke ciki, inda Allah ya tsaida su. 'Yan jaridun da abin ya shafa sun haɗar da na kafafen yaɗa labaran channels AIT, NTA, BATV, Arise da wasu irinsu na wakilan manyan jaridu kamar The Guardian, The Nation, kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN da dai sauransu. Aƙalla 'yan jarida 14 ne suka jikkata, waɗanda suka fito daga kafafen yaɗa labarai daban-daban a yayin wani mummunan hatsarin mota da ya faru a lokacin da suke tsaka da tafiya cikin tawagar hukumar raya yankin arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar, Comrade Umar Sa'id ne ya tabbatarwa da GTR Hausa ko wannan lamarin, inda ya ce shi yake jagorantar aikin wanda kuma tare suke tafiya. Ya ƙara da cewa direban motar yana gudu sai ta ƙwace ta tashi sama ta shiga daji kafin daga bisani ta dungura kuma ta zubar da mutanen da ke ciki, inda Allah ya tsaida su. Ya kuma nuna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala saboda yadda ba a rasa rai ko ɗaya ba, amma dai ya ce an samu munanan raunuka da asarar kayan aiki masu matuƙar tsadar gaske. Hatsarin dai ya faru ne akan titin yashi zuwa Yalwan Duguri da ke cikin ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi, bayan sun dawo daga aikin da minista ya ƙaddamar na katafaren makaranta a garin Yalwan Duguri. A cewar sa, lokacin da abin ya faru, 'yan jaridun suna tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan raya yankuna Alhaji Uba Mai Gari Ahmadu a yayin da suke yawon buɗewa da miƙa ayyuka wanda hukumar NEDC ta gudanar a jihar Bauchi zuwa hannun gwamnatin jihar. Bugu da ƙari ya ce 'yan jaridun sun samu munanan raunuka daban-daban yayin da ake ƙoƙarin samar musu da agajin gaggawa a asibitin Yalwan Duguri kafin daga bisani kuma wuce da su zuwa babban asibitin jihar Bauchi domin nema musu kulawar likitoci. 'Yan jaridun da abin ya shafa sun haɗar da na kafafen yaɗa labaran channels AIT, NTA, BATV, Arise da wasu irinsu na wakilan manyan jaridu kamar The Guardian, The Nation, kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN da dai sauransu. Kuma manyan mutanen da ke cikin wannan tawaga sun haɗar da shi ministan, shugabannin NEDC kamar shugaban hukumar, manajan darakta da kuma mataimakin gwamnan jihar Bauchi da dai sauransu. Ƙarshe Umar Sa'id ya godewa minista Uba Mai Gari Ahmadu da mataimakin gwamnan jihar Bauchi Muhammad Awal Jatau da shugaba da manajin daraktan hukumar na NEDC har ma da sauran ma'aikatan hukumar da ma 'yan uwa 'yan jarida saboda yadda suka nuna damuwar su kan abin da ya faru da kuma yadda suka tsaya kai da fata kan wannan lamari. Mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya tashi kafaɗin su amma ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Allahumma amin. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.